Suya de ya doza hi ya doza hi ina me sai a zuwa ke suya de suya wait na manja kai na kace zuwa ko na alade amma ya har sorota ne kace zuwa mallan haka ga yan ba dadi to daga tambaya ya hankuri na bata mare dan duku an change ya dadi dai annan sauri ka ansa kan miyan custody yawa wai ya mi bari dai in taimaka ma in ci shi haka nan wai ga gaskiya da karshe ya dadi ka dai san kowa ni ko dan da na ci abu ba baya ne kai ba to dan ka gani ni tsoho zaka yi min zara wallahi yanzu ina hada ka da DJ Khaled ya canza ma kamannu yo Allah da wannan yabu gangara in rungumi ta rasu ma da Allah an shiga kudin ka shi DJ Khaled da dun Niger babu wanda ya karhi ne da ya buge ni kogawa ta ba a ganewa wayo har kasa na je tsari wayo he tsari wayo he tsari DJ Khaled he tsari that's what I believe yeah God no go shame us. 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 The blessing go loud. You go worry the neighbors. You go worry the neighbors.